Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanku da zuwa wannan dandali. A yau mun zo muku da darasi ne yanda za ku ƙayatar da hotonku, ku gyara shi yanda za ku burge abokanku da ‘yan uwanku da masoyanku. Wannan darasi ne abu mai sauƙi wanda za ka yi amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba a wayarka. Application ne wanda ake downloading ɗinsa a Play Store. Amma kafin mu shiga ga wannan darasi, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A farko idan ka zo za ka je Play Store idan baka da application ɗin, ka yi rubuta Kinemaster, shine Kinemaster wasu suke irin wasu kuma suna cewa Kinemaster. Duk abu ɗaya ne. Idan ka rubuta a Play Store za ka gansa sai ka yi downloading, da yake kala-kala ne. Duk wanda ka ɗauko zai iya maka aiki, amma ni ina amfani da wannan. Gashi nan. Idan ka buɗe Kinemaster kamar haka, da zaran ya buɗe maka shi kamar haka, to sai ka danna wannan alamar plus, sai ka danna wannan na farkon, wannan gashi. Yayin da ka danna zai kawo ka kamar haka ne. Da zaran ya buɗe haka sai ka yi clicking na background, sai ka danna wannan background ɗin, ka yi clicking kansa. Da zaran ka danna sai ka danna wannan alamar haka, sai ka danna wannan ya buɗe ma full screen. Da zaran ya buɗe haka, to sai ka nemo hoton da kai editing ɗin, sai ka danna layer. Da zaran ka danna sai ka danna media, sai ka jira zai buɗe. Da zaran ya buɗe maka kamar haka, sai ka shiga download, sai ka yi clicking kan bidiyon hoton da kake so za ka yi amfani da shi kai editing, misali wannan. To da zaran ka ɗauko shi ka buɗe shi, za ka yi zooming ɗinsa, ka ja shi haka ya ƙara faɗi, misali haka ba. To sai ka zo ka duba opacity alpha nan, idan ka danna shi zai yi ƙasa, za ka gan shi ya yi dusu-dusu. Ya danganta da yanayin brightness ɗin da kake so ka bar shi, ko kuma yawan capacity girmansa, kwalitinsa. To da zaran ya buɗe ya ka danna shi kamar haka, ni zan iya barinsa a 45, bari mu bar shi a 45. To sai ka danna wannan alamar makin ɗin. Da zaran ka danna sai ka sake komawa gurin nan da ka ɗauko wannan hoton, sai ka sake shiga download, sai ka danna wannan hoton again. Ka gan shi ya zo, sai ka ɗan yi zooming ɗinsa ɗan, ba da yawa ba, sai ka dawo da shi ya zo ma daidai wurin da wannan hoton take ta zauna. To da zaran ka yi haka, ka danna shi kamar haka, dan saba shi kaɗan. To da zaran ka yi haka, sai ka danna wannan aron makin ɗin, sai ka danna wannan again, sai ka danna wannan alaman vignette ɗin nan, sai ka danna ka buɗe shi. Da zaran ka buɗe shi, sai ka danna alamar makin ɗin nan, gashi nan a sama. To ka riga ka gama ka kammala hoton, ka buɗe shi yayi yanda kake so, kamar yanda yake a darasin da na nuna. To idan kana so ka yi saving ɗinsa a matsayin hoto, sai ka zo ka nan wannan alama, gashi nan haka, sai ka danna. To zai nuna maka abu uku: capture and save, da kuma capture and add as clip, capture and add as lawyer. To sai ka danna na farko, capture and save ɗin nan. To ya riga ya save a cikin hotunanka. Da zaran ka danna ka fita, sai ka dawo ka buɗe cikin hotonka. Da zaran ka buɗe cikin hotonka, za ka gan shi gashi nan ya zo shi. Ka gan shi? Ga wannan duk da shi aka haɗa aka yi amfani da shi. Wannan shi ne a taƙaitawa.